yan uwa matasa munasu ku ba yin iska bane ku mutane kirki wannan shine gaskiyar magana ina ba ku shawara cikin ku duk wanda zai iya koyon sana'a komai kankanta sai rinka yi komai kankanta sana'a kare rena ya rinka roƙon Allah sa masa albarka ina roƙon ku duk wanda yayin an yi kiran sallah ya aje komai ya je masallaci ayi sallar dabi da shi a ganshi a sahu na gaba ko na biyu dan Allah da mala'ikunsa suna salati ga wanda yake sahun gaba zaka so Allah da mala'ikunsa Jibril da Mika